Tawale sanje sanje fata ga wata tuta dan karfi sanje sanje da karfi na na fito wani bajillahi zangoje kaga da rawar tarwale sanje sanje alama ce ta zagararren yaro kullum kayan sa ya je ina jira mata ma rayuwa ne yasa zaki tsaya ki sanje sanje tarwale sanje sanje wata hausar su ce sanje sanje haka suke cewa sanje sanje tarwale sanje sanje ni dai kaina ba na daukar abin da hannu zai sage sun ce ba zan iya tabin tarwale ba to dai ba na wasan yar zage kuma haka muka yi a hashashi kalange haka muka yi a hashashi kalange yau na hau kan zo gane wa zai hana in zage kaya mara na je wa zai hana in zuge mu gode wa Allah shi ne ya tsaro a ringa tsere da bera da mage sannan sar rasulillah za mu rike hanyar kama mu coge garib life professor at youtube.com proban gadi so nake yi salo na ya surge akan tushen masara manomi bishiya guda ya je ya sige wai faskare tsoron sace sun sige za su sige shi ko ƙaramin manomi tsoron sace ne ciyawa sige sige shi mara gaskiya shi ke neman hanyar da za ya dange su mata sun si girki su gyara gida su yanka su samu zage ɓaramin marwayo shi ake cewa mage tarwale sanje sanje tonan sirri shi ne tarwale faɗawa ruwa a ta neman mafita ai shi ne sanje sanje tarwale sanje sanje wata hausar ce sanje sanje tonan sirri ka faɗa ruwa ai shi ne kai sanje sanje wata hausar ce sanje sanje Allah ya kiyaye mu da siga sigai mata wannan ita ce waƙar tarwale sanje sanje proba mabi